Assalamu alaikum, sunana Mustapha Said, amma yau ba sharhi zan yi akan scholarship ko guraben karatu da tallafi ba. Zan yi magana ne akan batu na sabon dokan haraji da ake so a gabatar a Najeriya a shekara mai kamawa, wanda a ci gaba da yunkuri da gwamnati take yi a ɓangarori daban-daban na wayar da kan 'yan ƙasa akan wannan sabon doka da za ta fara aiki a shekara mai zuwa. Shi shugaban kwamiti na kula da sabon sauyi da ake ƙoƙarin yi na shige da fice na kuɗaɗen gwamnati da kuma dokan haraji ɗin kanta, wato Mr. Tayo Oyedele ya yi. A cikin yunkurin da yake ta yi na kamar yadda na faɗa wayar da kan 'yan ƙasa, akwai shirye-shirye da dama da ake ta yadda za a kawo 'yan ƙasa kusa da dokan domin su fahimce shi, ta yadda za su iya wayar da sauran 'yan ƙasa su gane dokan, su gane muhimmancinsa wa 'yan ƙasa da kuma irin alfanun da yake tattare da shi, da kuma yadda mutum zai kiyaye karya doka, da kuma yadda mutum zai iya bin doka domin ya samu sauƙi a yanda zai tafiyar da al'amuransa dangane da biyan haraji. Daga cikin abubuwan da aka fitar, ina ga akwai abu guda biyu da na kula da su. Na farko shine akwai wani dama da ya fitar wanda yake kira ga mutane, 'yan jarida, consultants, ma'aikatan jami'a, har da content creators da kuma mutane wanda wataƙila suna da wannan aiki wanda yake da alaƙa na kusa ko na nesa da harkan haraji, akan za a musu kamar wani workshop, ina jin kusan mutum 1000 aka so a ɗauka, za a musu kamar wani ɗan ƙara wa juna sani, su fahimci abin saboda su ma su fito su zo su yi bayani wa sauran jama'a. Lokacin da na ga wannan kiran, ni ma na nema. Abu na biyu da na kula da shi, wanda wani shiri da ya samar, shine wani kamar tsari aka fitar ta yanda 'yan ƙasa za su shiga shafukan sada zumunta su miƙa sunan wani wanda suka ga sun yi na'am da shi, ɗaya daga cikin mutane taurari na shafukan sada zumunta, ko kuma in ce mutane waɗanda suke da mabiya da yawa a shafukan sada zumunta, waɗanda za a je a samar musu da ilimin abin da ya shafi sabon dokan harajin na Najeriya domin su fito su yi amfani da kafofin da suke da shi domin yaɗa wannan bayanin saboda 'yan ƙasa su fahimta kuma su amfana. Waɗannan kenan shiri guda biyu. To bayan an yi wannan shirin, abin da aka kula da shi shine shiri na biyun, wanda aka kula da shi akan na content creators ne kaɗai. Shirin da ya fi jan hankali shine wanda aka yi na content creators, wanda da aka fitar da jirangiyar sunayen sai aka kusan babu ɗan arewa guda a ciki, duk da cewa an samu ɗan mutum ɗaya nake ga ko wani abu mai kama da wannan, wanda an saka sunan meshi a cikin wannan jirgin sunayen, amma dai a kusan list na mutum kusan 20 'yan arewa ba su da yawa, musamman duba ga yawan jama'an da suke arewa da kuma kishin ilimi na ita kanta dokan harajin da take arewa, sai jama'a da dama suke ganin cewa wannan jirgin sunayen ya kamata a ƙara yawan sunayen arewa a ciki. Ni a matsayina na mai nazari akan al'amura na tattalin arziki, bayan shari da nake akan yadda ake bi a samu guraben karatu da scholarship a nan Facebook da sauran shafukan sada zumunta, daga cikin abin da na ɗauka a matsayin abin da nake son karantawa, abin da ya shafi karatu, tunda ni ma har yanzu ɗalibi ne, har yanzu ina karatu, ko a yanzu ina yin karatu na part time na dangane da abin da ya shafi bincike kan dokoki na haraji da yadda suke samar da cigaba a ƙasashe masu tasowa. Kwanaki in ba a manta ba, an gane Najeriya wanda duk akan irin wannan koyon bincike din akan abin da ya shafi haraji. Da na tashi, na san ni ba influencer ba ne, da na tashi sai na da daman ya fito, na farkon na duba, na farkon wanda shine ake neman mutane waɗanda suke da alaƙa da abin haraji, walau malaman jami'a, 'yan jarida, akantoci, lauyoyi, har da content creators ɗin ma haka da sauransu, waɗanda suke da sha'awan su koyi dokokin haraji domin su yi amfani da dokan, su yi amfani da wannan ilimin domin sanar da sauran jama'a, ko kuma dai su yi amfani da shi wa karan kansu ko wani abin da suke gudanarwa. Na nema, ni ma na yi cika wannan abin, don na ga lokacin kamar ban jima dawa daga ruwan da ba, na ga abin, ni ma sai na cika na nema. Abu na biyun kuma wannan na influencers, dama da na gani shi wannan kawai kallo na ya wuce, ina ga lokacin na manta ban samu na tura sunan kowa ba, kawai dai kuma sai daga baya na zo na ga shi ma har an sanar da cewa an riga da an ɗauki jama'a. To abin da nake so in faɗa a nan shine cewa 'yan arewa, wannan abin da ya faru abu ne wanda ya kamata ya sa mu yi waiwaye a don tafiya. Shi social media a yanda yake, dama shi it is democratized, yana da kamar tsari na demokradiyya, ta yanda kawai iya yawan jama'a iya abin da yake iya nunawa kenan. Kuma yawan jama'a mun sani ko a demokradiyya ba wai yawan jama'a bane kawai, ko kuna da yawa in ba ku zuwa rumfan zaɓe ba abin da za ku gani. To haka nan abin da ya shafi social media ma, ko kuna da yawa idan ba ku zuwa social media da yawa, kuma kuna kula da abubuwan da ya kamata masu muhimmanci, ba kawai kullum masu rawa, masu zubar da ruwa, masu tsalle, masu sauran abubuwa ba, wanda nishadi ne, na sani wani lokacin dan adam na buƙatar nishadi, amma in ya zama a koda yaushe abin da kawai muke kenan muka shiga shafukan sada zumunta, shi shafin sada zumunta a yanda yake tsarin algorithm din bai zai bari mu rinka ganin abubuwa masu muhimmanci ba. Mai yiwuwa irin wannan abun ne ta yanda hankalin mu kan karkata akan wasu abubuwa, shi yasa ire-iren wayannan abubuwan da suka shafi dokokin manufofin gwamnati, harkan abubuwan kasuwanci, dokoki, masana'antu da sauransu, bayanan su bai cika bulla ba a da dama daga cikin shafuka, ko kuma in ce a cikin shafukan mutane da suke bibiyan abubuwan shafukan sada zumunta. Mai yiwuwa shi sa wannan labarin bai zo ba a samu turu suna 'yan arewa ba. To anan ina so ne na yi wani dan tuni domin ya zama mun samu gyara mai ɗaurewa. Wannan shirin da gwamnati take so ta yi,
wai domin a sake samar da mutane influencers ko masu amfani da shafukan sada zumunta domin su wayar da kan jama'a akan sabon dokan haraji, ba wai abu bane wanda zamu dauka cewa wai dole sai wannan ne kadai tun zamu yi samun ƙwararru wanda za su rinka wayar da mutane akan haraji. Ba dole sai ta wannan hanyar ba, duk da cewa hanya ne mai kyau kuma hanya ne mai nuna alamu na cewa mu ma muna tare da gwamnati wajen tafiyar da tsari, tunda akwai sauran makwabtanmu su ma suna shiga cikin tsarin suna koya za su sanar da mutanen su kuma ai da mutane, sannan kuma ai dama an ce waka bakin mai ta fi daɗi. Amma fa mu sani cewa wannan dokan harajin abu ne wanda yake a bayyane, abu ne wanda aka rubuta, ilimi ne aiki a kansa. Idan muna sha'awan fahimtar dokokin harajin nan, ko da wasu daga cikin mu sun zo ba su samu dama an tura nomination din sunayen su ta yadda za su je su koyi abin daga bakin gwamnatin ba, akwai hanyoyi daban-daban. Akwai jaridu da na sani, akwai dai guda ɗaya na san kamar Business Day har rubuce-rubuce suka yi inda suke bayani akan dokan haraji domin mutane su fahimta. Yana daga cikin abin da kamar na saka su a lissafi na wanda nake so na zo na samu lokaci zan nutsu zan biya zan nemi wannan rubutun in karanta saboda in fahimci wannan dokan haraji din. Don haka duk da cewa yanzu ana ta kokari a yi kaman tsari na federal character ko quota system ko affirmative action ta za su samu yan arewa da dama waɗanda za a ɗaura su akan wannan shiri din da gwamnati za ta yi wanda za ta karantar da influencers harkar dokan haraji saboda zo su wayar da kan mutane. Mu sani cewa kar mu ɗauka cewa sai wanda ya je wannan taron ƙarawa juna sanin ne kaɗai zai zo wayar da kanmu akan haraji. Duk wani wanda ya san cewa shi mutum ne mai fahimtar abubuwa, in ya duba bayanai ya karanta littattafai zai iya zuwa ya gano abu ya zo ya bayani. A tuna da cewa fa kofa a buɗe take cewa za su iya zuwa su yi wannan nazarin, gabaki da mu ban cire kaina ba, za mu iya zuwa mu je mu yi nazari muka fahimci abun, ciki har da mu yi magana da waɗanda suka je wannan tarurrukan, mu nemi lokaci da waɗanda suke jagorantar abubuwan su gina mana fahimta mai kyau, sai mu zo mu fara nuna mutane muna wayar da kansu akan yadda wannan abun yake tafiya. Ni ina gan aka yi haka cikin sauki cikin sauri za mu samu mu wayar da kan mutanen al'umman mu akan yadda wannan doka take aiki in Allah ya yarda. Kuma kafin karkare ina so sanar da mutane cewa idan mutane suna ganin cewa na cancanci su tura sunana a cikin waɗanda za a je a yi wa wannan kaman taron ƙarawa juna sani ta yadda za su dawo su wayar da kan al'umma akan yadda sabon dokan haraji take, to a sani cewa kofa abu take na yadda za a iya bada sunana. Kuma kamar yadda na faɗa dama kafin nan tsarin tun da kala biyu ne, akwai tsarin da sai an tura sunanka, akwai tsarin da kuma kai da kanka ne zaka je ka gwada ra'ayinka ka gwada sha'awanka da shiga abu. Shi wannan dama na riga da na saka sunana na nema, sai dai kawai ban ga sun min magana bane. Amma yanzu wannan na influencers da ya taso, tunanin da ake shine mai tun da hankali ya tafi kansa zai zama dalilin da za a samu daman da yan kasar mu ko in ce mutanen yankin mu na arewa za su mai da hankali akan dokokin harajin, za su fara gane muhimmancin ilimin dokan harajin. To ina ganin cewa shi ma wannan tsari din na influencers da aka samar yana da muhimmanci, kuma ina ganin cewa ina da sha'awar shiga cikin wannan taron ƙarawa juna sani din. Amma in Allah ya da ko ba a saka sunana ba, daga zarar na samu lokacin Allah da zan yi kokari in ga cewa na yi bincike akai, na gano abubuwan kuma na so mu wayar da kan mutane. Kuma ina kira ga mutanen mu musamman accountoci da kuma mutanen da suke da ƙwarewa wajen yin bayani da za a fahimta da su rungumi wannan dokar su fahimce ta domin su rinka wayar da kan mutane. Ba dole sai a shafukan sada zumunta ba, a masallatai, a cocina, a wajajen haɗuwan jama'a, guraren ɗaurin aure, teburin mai shayi, duk inda mutane za su iya wayar da kan mutane, ko a kasuwa ne su yi amfani da wannan daman domin su wayar da kan mutane mu fahimci dokan harajin domin duka a gudu tare a tsira tare. Nagode.